Masu kallon mu assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na zamantakewar al'umma. Kamar kullum yau ma muna tare da bakinmu, Hajiya muna tare da Yahaya Ruwan Abubakar, inda za mu tattauna akan kayan sallah. Bari mu fara da Malam Yahaya. To Malam Yahaya, barka da zuwa. Ya ibada. To masha Allah. Malam Yahaya, muna magana akan kayan sallah. A bisa al'ada ta Malam Bahaushe kuma da duba mata mahangar addini, kayan sallah yana da kyau mutum ya ɗinka sabbin kaya ya je masallacin idi. To yanzu wani irin shiri kake yi wa iyali da kuma yara? Alhamdulillah. A yanzu ni a ɓangaren wanda ya shafi gidana yanzu dukkanin kayan sallah yanzu sun gama kama. An riga an gama. Alhamdulillah, don komai da komai abin da ya rage mu sai dai ba za ka kan abin da yara za su baka sako ba. Cikin ko ɗan tabarau ko ɗan agogo ko ɗan bindiga haka da sauransu duka ni ba ka rasa ba. Amma dai wanda yake farilla na wanda yake yaro zai ga kamar shi ma yaran kowa ya sabunta. Alhamdulillah, wani ne Allah godiya wa mu. Wannan ta ɓangaren yara kenan. Mata da yawa suna korafi cewa mazajensu ba sa yi musu kayan sallah, sai dai kawai su yi wa iya yara su kuma a kyale su. Duk da irin tashi da suke yi cikin dare su abincin sahur ga hidindimu da ake yi na kayan shan ruwa, ana dai gajiya sosai. Sun ce yana da kyau maza su ringa yi musu ko da a ce dan wani ihsani ne wanda za su ci wannan abin da suka yi. Duk da aiki ne na lada, amma dai suna so a karanta musu. Wannan ba zai rasa wani saboda yadda aka samu ka yanzu na halin tsadar rayuwa ba. Saboda yaran nan ka kula da kirma suka samu nasu. Saboda shi yaro shi ne abinci. Ba daɗi ya ga ɗan maƙotansu ya sabunta shi kun ya sabunta. Kai kun babba ne kana da hankali. Za ka yi haƙura ka san me rayuwa take ciki. Shi yaro bai san babu ba. Sai kuma so yake a bashi. Kenan ita ta yi haƙuri. Yawwa, ita ta yi haƙuri inda dai ana tare da ita ɗinkin ta ba lallai sai da sallah. Ko da wani lokaci ya samu faraga sai ɗan ɗauko sai musu nata ce ko shidda ce ko a tambace ga yake maki ɗinka. Saboda sallah baka samu ba, amma yanzu ga Allah ba dama wani lokaci in samu. To duk ita shi wannan su mata masu gida za su yi haƙuri da kuma. To ka san mata da yawa akwai wayanda ba su da haƙuri, saboda wannan abin zai iya sa mace ma har ta yaji. To wannan dai dole ne su masu yakurin gaskiya saboda halin da ake ciki, saboda damun da aka ce ba hakuri ba to ko gaskiya ba zai daɗi. Saboda hakurin dai shine muhimmi. A cikin shi mai gida a cikin da ba mace sa hakuri da karka karanta mata kullum ga halin da ake ciki. Yau an fita dan abincin ba da aka samu ba mai yawa bane. Wannan mata da aka wani yara tun kafin fara azumi ne. Ana dan tara taro da sisi har aka dan tara saboda wannan ranar da ake tunani za ta. To bari mu je ta bakin Hajiya Maimuna. Hajiya Maimuna, kamar yadda Malam Yahaya ya yi magana akan cewa mata su yi haƙuri, a matsayinki na uwar gida da kike gani a ce yau an yi sallah ba tare da mai gidanki ya yi miki kayan sallah ba, ya za ki ji? Gaskiya kan ji ba daɗi a rayuwata, sai dai in ta kama dole in yi haƙuri. Kasancewar kina da iyali, zai iya yiwa 'ya'yanki 5 ko 'ya'yanki 7. Kuma duk mai gidanki ya yi wa wa'annan yaran kayan sallah, ba za ki ga cewa ai to tun da ya yi wa yara na ni bari na yi haƙuri kawai a cikin suturar da nake da su masu kyau in saka in yi amfani da su. Zai iya yin haka don saboda albarkacin da an ba yayana. Idan ba a yi musu ba za ki haƙura ba. Gaskiya ba zan yi haƙuri ba, amma ba a ba yara ba zafi biyu. Gaskiya ne. Ba zai haɗe ba. Gaskiya ne. To Malam Yahaya, maza da yawa za su ba wa matayensu haƙuri wajen cewa ba za su samu yi musu kayan ɗinki ba, amma yana da kyau a ce tunda ba za ka iya yi mata ɗinkin sallah ba, sai ka ɗan bata wani abu wanda za ta je ta yi maka kitso, ta yi maka ƙunshi. Kitso da ƙunshin nan idan ta yi shi ma za ta ji daɗi. To ya kake gani, za a iya ba su kuɗin kitso da ƙunshi domin su ma su sabanta? Sosai ma kuwa, wannan abu ne mai kyau. Dole ne za a ba ta kuɗi a ɗan warkun da ake ganin zai mata kitso mai kyau. Da ƙunshi. Mata lalle mai kyau da kai ma za ka iya cewa wannan sallah ce an sabunta ma wata kala da za ka gama ta. Ko da ba gani a ɗinki ba. Yawwa an gani kai yayin fes. Wannan wani da muhimmanci gaskiya dole. To akwai makwabta
wanda a da can baya zaka ga makwabci yana kokari idan zai yi wa 'ya'yan shi kayan sallah har yakan haɗawa da 'ya'yan makwabtansa ya musu kayan sallah har ma ya zo ya fito da mota ya tura yaran makwabta da nashi a tafi idi. To a wannan lokacin ana samun irin wa'annan mutanen da suke ɗinka wa 'ya'yansu kaya har ma da 'ya'yan makwabta, duba da akwai makwabcinka da Allah ya masa rasuwa ba shi a raye ga 'ya'yansa marayu, to ana iya a taimaka a ɗinka wa wa'annan marayu kaya? Gaskiya abin da a da ya fi yawa sosai, amma yanzu ne ya yi karanci da kowanne ke saboda yanayin halin da ke ciki da ga saboda samun ya ja baya sosai fiye da kuma rayuwa ta ƙara tsada. Amma da za ka gani kuma da yake faɗa wani gaba ɗaya ma ɗayan layin yake doka dijin masu ɗinki gaba ɗaya, amma sai ga wani ma na gidan nasu muke kokarin su ɗauki abin yana. To saboda haka mun ina a wannan bangaren ina so a tunatarwa su masu hali su rika kallon halin da yake cikin Allah da su taimaka muku. To malam ya kana ganin sai masu hali ne kadai za su yi wannan taimakon, duba da cewa wata muke ciki, wata mai falala, wata mai daraja, wanda naira 100 ma ka ɗauka ka ba da sadakar shi kila ta nan zaka dace. Ina ganin cewa ko da mutum ba shi da hali, in dai har zai iya siya wa yaron shi yadi ɗan 2000 ya ɗinka masa, to zai iya kuwa sa ɗan makwabtan shi a cikin wannan lissafin ma, ba sai wai mai kuɗi ne kadai zai yi wa wasu alkhairi ba. Mu ma mu ringa sawa marasa kuɗin za mu iya wa yaran makwabtan mu alkhairi. Tabbas wannan abu ne mai kyau, karka sa ranka cewa bayan ka sallami wanda yake da wajibi iyalanka, to ka duba ga makwabta waye yake da bukata. Yawwa, musamman ma inda marayu ka fara tafiya su, in ka gama da su kuma babu to shi ke sai ka gani wanne za ka iya daidai karfinka ka yi shi, ba a ce wai lallai sai ka ta haka ne. Bari mu koma gurin Hajiya Maimuna. Hajiya Maimuna, a matsayinki na uwar gida, mijinki akwai makwabta waɗanda suke marayu da matar an batta da yara, to sai mijin ya ga shawara ma yayi da ke a matsayinki na matarsa, ya nemi shawararki ba za yin sami miki kayan sallah ba, amma zan siyi kaya za a kai gidan waɗannan makwabtan. Za ki iya jin ba damuwa a kai musu kekin haƙura? Zan iya haƙura. Haka ne. To idan a sa misali ba iya yaran zai wa ba har da matar, ita wannan matar mahaifiyar yaran har ita zai yi wa, kuma bai koye miki ba, ya ce tun da kin ga makwabci na Allah ya masa rasuwa, gashi ya rasu ya bar ni da ya bar matarsa da yaran shi, to yanzu ke za ki haƙura da kayan sallanki, zan siya wa yaran, sannan ita ma matar sai a ɗan siya mata ko da ba mai tsada ba ne. To gaskiya ya yi son kai ne haɗa da ruwa. Son kai kuma? Ya yi son kai mana, sai dai in yana barbara ne. Ikon Allah. Amma har in taimako zai yi tsaya iya yara. Kar ya sa da ita. Shi duba da ita bazawara ce, duk da a mahanga ta addinin musulunci an ce da ka yi sallar nafilfil walima gwara ka taimaka wa bazawara. To ganin kila ya yi karo da wannan hadisin ko ayar da take nuna cewa ka taimaki bazawara ya fi ka je kai ta yin nafila, kila shi ya kwaɗayin ya samu wannan ladan. Ba kya ganin za ki so a ce kun yi tarayya ke da shi a wajen wannan samun ladan? Gaskiya ba zai iya haƙuri ba, zai iya jurewa ba. Zai iya fakewa da hadisi ya ce dan aka zai yi, amma shi akwai wani manufar da ya ƙunsa a cikin zuciyar shi. Kenan ba kya tare da shi idan har ya ce zai yi wa matar? Gaskiya ba zan lamunta ba. Amma za ki iya haƙuri idan yaran kawai zai yi wa? Taimaka musu, yaran kowa ne ba wasu yi ci. Haka ne. To duba da za ki ga mata da suke gidan mazajensu da yawa, wannan kayan sallar da ba za a yi musu ba, to za ki ga ranan ma ba za a yi bacci ba. Za a yi ta hayaniya ne, ita ba za ta masa uzuri ba za ta yi da babu ba. Wani irin kira za ki yi ga wayannan matan? Ba su da hankali, tun da har ya riga ya gaya musu ne da shi, kuma duk shekara yana yi, don wannan shekarar ba a samu an yi ba, za ki iya ma mijinki uzuri ki yi haƙuri. Za ta iya yiwuwa ma bayan sallar ba a yi nisa ba ya shigo muku da shi ya kawo. To ai za ki ga akwai mazan da akwai halin, suna da halin yin. Yanda shi wani ya zo ya nemi shawarar ki zai yi wa makwabciyarki kaya, shi wancan ma ba zai nemi shawarar matar tasa ba kuma zai je ya yi. Kuma kin san mu mata akwai ɗan magana ƙasa-ƙasa.
Ƙila ita ta gaya wa wani ai mai gidanta ya mata kaya, kin ga magana zai iya komawa kunnen matarsa. To kin ga kenan ai ya je ya yi wani guri amma bai yi a cikin gidan shi ba. Ya kike ganin za ta ji? Gaskiya zan ji ba daɗi ko ni ce har ga Allah. Kuma zan yi bakin yi na ƙoƙari na in ga akan da nuna mai ɓacin rai. Dole sai kin nuna mishi ɓacin rai. Gaskiya sai na nuna mai. To duba da wata muke ciki na Ramadan, wata mai falala, wata mai daraja, watan da ba kowa ne yake sa'ar riskarta ba, wata ne wanda sarakuna ma da 'yan baiwa ake haifa a cikin watan. Wata ne wanda duk wani furici da kai na alkhairi, duk wata addu'a da kai, Allah yana amsawa. Ba za ka ji cewa a wannan watan, darajan wannan watan bari na yi haƙuri da shi. Tunda bai min kayan sallah ba ya tafi wani gurin, ko da faɗan zaki yi, saboda lokaci ne da ake rubuta lada duk abin da kai. Kin ga kenan zunubi ma zai kasance daga kaya an rubuta shi. To me zai hana a yi haƙuri ba sai an yi faɗa wajen dan bai yi kayan sallah ba? So ai ko faɗan da kika ji na ce ba wai zan fito mai a fili ba ne, mu yi har wasu su ji, tsakanina ne da shi a cikin siyasa, zan fahimtar da shi in nuna mai hakan da ya bai dace ba. To idan ya baki na kitso da kunshi, ai ina tunanin ya wadatar. Tunda kina da sababbin kaya a matsayinki na uwar gida, kin san yadda za ki tsara komai, kin yi kitso, kin yi kunshi, kin ɗauko kayanki sabo wanda ba ma sassaka shi kike yi sosai ba. Duba da wasu matan ai sai za su fita unguwa suke saka kaya, a cikin gida ba sa sawa. To kin ga bai tsufa ba. Duk wacce ta shigo gidanki za ta yi miki kallon kamar sabon kaya kika sa, in ba ke kika buɗe baki kika ce wannan kayan fa tsoho ne na wancan shekarar ne. Ya zan yi haka nan zan dole ya, saboda duk mutumin da ya shiga gaban ka ya riga ya shiga gaban ka ba dole ya shi. Gaskiya ne. To bari mu koma gurin Malam Yahaya. Malam Yahaya, kasancewar a da 'yan uwa da abokan arziki, zaka ga abokinka ya rasu, kana ƙoƙarin ka faranta wa iyalin shi. Idan sallah ta yi, zaka ce wani abokina mun taso tare, Allah ya mishi rasuwa kuma ya bar yara. Bari na duba bayansa na ɗinka musu kayan sallah. Ko kuma ina da 'yar uwata da Allah ya mata rasuwa, bari na haɗa ta da yarana na musu kayan sallah. To shin ana yin haka har yanzu? Gaskiya dai kan suna yi, tabbas suna yi. Sai dai kuma da yake an ce abin ne da yawa. Ba lallai kai inda yake an yi ba ka sani. Wani gurin an yi, wani gurin kuma kake yin ba. Wani inda ba a yi zai iya cewa ba. Amma ni ba halin yanzu akwai wanda na sani makoci na ne yana da wani na fiye da su. Don kuwa sallan nan ma yanzu na ga kawo yaran gidan kayan sallah. Saboda ka wannan abu ne mai kyau tabbas. Ya zama wajibi idan kana da wani amini Allah ya mai da su ko aboki. Kaga halin da ya ko dan uwa ko wani ko makaranta ce ma kaga ta gagar uwar ta gagar cikin su kawo tallafi. Saboda me shi ɗan uwa ne, kuma ne ka tallafa ba kusan ya Allah kuma ya saka musu. Kamar yadda muke da yawan almajirai a gari, zaka ga matar ma har za ta ɗauki almajiri wanda zai kasance shi yake yi maka hidimar gida, ɗebo ruwa, kai markaɗe, duk wasu hidindimu. To yaya kuke yi da almajiran da kuke ɗauka suke muku irin wannan hidindiman? Shin da sallah kuna haɗa su ku mai da su daidai da 'ya'yanku, su ma ku musu sutura daidai da 'ya'yanku, har ma ku tafi idi tare da su? Gaskiya ne, idan har Allah ya sa yaron zai yi sallah, idan wani lokacin yara idan an yi hutu sun kuma suna da wani yare su sallah, wasu kuma sukan zauna a yi sallah. Wanda dai na ga ya zauna a gidan za a yi sallah da shi, to zan yi kokari da ko irin wannan da ake ɗinkawa ne na sayarwa, shi ma su ne sai ɗinka ya samu. Lokaci ya yi gama abinci da safe zai kafa abinci a nan, in je sallah an dawo zai kafa abinci, shi ma sun ba yana gidan da ake kula da shi. Amma Malam Yahaya, kana magana ne akan kanka, muna yin magana ne akan mutane. Kai kanka ka sani, akwai mutane da yawa da almajirai suke yin aiki a cikin gidansu. Kana tunanin suna yi musu hakan? To gaskiya dai kan ba zai cewa suna yi kuma sai dan kowa an ce kan sosai. Haka ne. Amma ni tunani na kamar yadda na san kaina da nake mai yiwuwa, ni ma ana tunanin shi ma wanda yake da su wannan. Bari mu koma a wajen Hajiya Maimuna, kasancewa ita uwar gida ce, za ta iya sanin cewa ana musu ko ba a yi musu.
Hajiya Maimuna, kasancewar ki uwar gida kina zaune a cikin gida kuma kina da iyalinki, kina da almajirin da yake miki hidindimu na kai shara, ɗebo ruwa, yin cefane. Har azumi ya zo a yi 28 ko 29 ko 30. Shin mai gidanki yana siyan kaya daidai da yadda yake siya wa yaransa ya ɗinka wa wannan almajirin naku har ma ya daidaita su tafi idi tare da yaranki? Gaskiya bai yi. Ba lalle ya musu yadda ya mai 'ya'yan shi ba. ‘Ya'yan shi sai sun fito da babu kan almajiri. Haka ne. Saboda shi yana ganin shi almajiranci an kawo shi ba shi ya haife shi ba. Yasa ya bambanta. To ke a naki tunanin, duba da ke a matsayinki na mace ba ke ce kike da alhakin gida ba, amma yanzu mata sun tashi suna nema. Za ki ga mace ma ta ɗauki nauyin mutane da yawa. Ke a karan kanki ba kya ganin cewa almajirin nan da yake tare da ke yake miki wa'annan hidindimin za ki iya ɗinka mishi kaya wanda zai je idi? In Allah ya sani mun zan ɗinka. To yanzu sallah ya kusa. Kin ɗinka masa? Ban kai ga ɗinkawa ba, amma zan je kasuwa. Ban ƙarasa siyayya ba. Zan siyo da na shimfiɗa ɗinka min ce mai gashi. To masu kallon mu, kuna jin da yadda tattaunawar tamu take kasancewa da Hajiya Maimuna da kuma Malam Yahaya na kayan sallah. Malam Yahaya ya ce shi ya yi wa almajirin shi kayan sallah, ita kuma Hajiya Maimuna ta ce za ta yi wa almajirinta kayan sallah insha Allah. Kiran da muke yi ga al'umma shine su sani cewa almajiran nan da suke ƙarƙashin su ma tamkar 'ya'ya suke a gare su. Almajiri zai zo ya kasance tare da kai ya yi maka aikin da ɗanka ba zai yi maka shi ba. Duk yanda yake shan wahala azumi haka zai yi maka aikinka duk yawansa, duk wahalar shi ba tare da ya ce na gaji ba. Yana da kyau a matsayinka na magidanci ko a matsayinki na uwar gida, ki ba wa mijinki shawara wajen ya ɗinka wa yaro almajiri kaya ko da bai kai daidai da na 'ya'yansa ba, wanda idan ma ya daidaita su ba faduwa yayi ba, to amma tunda ba zai daidaita su ba ya yi mishi daidai misali wanda almajirin nan zai ji daɗi sosai. To masu kallon mu a nan za mu dakata da wannan shirin, sai kuma idan Allah ya kai mu wani makon insha Allah za mu yi sallama da bakin mu. Hajiya Maimuna, sai ki sallama da masu kallo. Assalamu alaikum. To Malam Yahaya ai sallama da. Masha Allah.